hukuncin da kotu ta yanke jiya ga mutumin da ya shahara a garin nan wajen bacin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama al'amarin yayi nisa ma har ya kai yana taba annabi sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa yana furta kalmomi miyagu marasa dadin ji kuma yana cewa karantawa yake a littafi Allah subhanahu wataala ya nuna masa ayarsa aka ci tsiye shi a bainar jama'a duk duniya ta gani aka ce littafan da kake fadar cewa a ciki ka karanta waɗannan miyagun maganganu ka faɗi sunayensu da shafi da lamba buɗa ka karanta maganganun a ci aka shafa awanni mutumin nan ya kasa nuna ko abu daya tunda babu su shi yake kirkirarsu babu zagin shi ya kirkiri zagin kuma ya dangana shi ga annabi sallallahu alaihi wasallam wannan maganganu har alkiyama ta tashi ba zai iya samu su a littafin da yake fada ba yace a bukhari yace a muslim littafin bukhari da muslim din nan sama da shekara dubu yana yawo hannun musulmi sun masa hidima ba kadan ba bayan alqur'ani babu littafin da aka yi hidima kamar sayyid al-bukhari sannan sayyid muslim gabashin duniya da yammacin duniya a hannunsa yake kuma musulmin nan masoya ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya za ka rika dauko manya-manyan maganganu na fadi na cin mutunci na zina na waye kana cewa duk a cikin littafin ne aka ce annabi yayi kuma musulmi suka dauki shema da shekara dubu suna karantar da littafin nan har a gidanku an karantar da shi amma duk ba su ga zagin ba ko kuma tsallakewa suka yi sai yanzu ka gani to da yake ramin ƙarya ƙurare ne babu inda zai je aka kwashe shekara ɗaya da rabi ana bibiya sai ya kare kansa abu bai samu ba kaga babu abinda alƙali zai iya yi face ya yanke masa hukuncin Allah ba shi da wata abin da zai iya yi sai wannan shekara ɗaya da rabi aka baka nan kana cewa an baka minti goma za ka iya buɗawa ka nuna ba to an baka shekara ɗaya da rabi shekara ɗaya da wata shida ana bibiyar ka kullun za a zo a zauna a ce nuna gurin babu ranar da ya iya nuna gurin dan babu abinda babu ba za ka iya nuna shi ba abinda babu shi ta ina za ka nuna shi saboda haka in alkiyama za ta tashi ba za ka iya nuna wannan abun ba saboda haka alkali ya yanke masa hukuncin Allah to ko iya nan aka tsaya mu'jizar annabi ta bayyana alkawarin da Allah subhanahu wataala ya masa ya cika saboda ko ba komai ba ya tabbata cewa mai izgili ne ga annabi sallallahu alaihi wasallama kuma da al'umma sun gane duk duniya ta gane saboda haka ko zai je gaba sai dai ya je wata kotu ba ta Allah ba ko za a warware wannan hukuncin amma ba a kotun Allah ba musulmi dai sun san cewa kotun Allah ga hukuncin da ta yi yana da dama nan da wata ɗaya ya daga ƙara zuwa wasu kotunan zai iya zuwa ma kotun da wanda zai zauna ya masa shari'ar ba musulmi bane ba alqur'ani da sunna zai karanta ba sai dai karanta constitution kuma ya baka dama ka zagi Allah ka zagi manzon Allah saboda haka kaga in ka kubuta ba daga kotun Allah ka kubuta ba mu musulmi kuma abinda muka yi imani da shi shine kotun Allah kuma duk abinda Allah da manzonsa suka hukunta ba mu da zabi wannan hukunci shi muka yarda da shi shi muka amince da shi to ko iya nan ne an rufe babin wannan bawa wannan mutum an rufe kofarsa musamman a nan garin mu Kano saboda haka ko da ma zai je wani guri ba na jin akwai wasu musulmi da za su karbe shi a matsayin wanda zai tsaya ya budi baki ya gaya musu Allah saboda haka mun godewa Allah da wannan kariya da ya bawa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya bawa sahabbansa sannan kuma muna godiya ga gwamnatin jihar Kano musamman shi mai girma gwamna da ya tsaya ya ga cewa an yi abin da ya dace tun daga lokacin da ya taso kiyarsa aka sa shi a gaba aka ce ya nuna abubuwan da yake faɗa a littattafan da yake zanawa kai da kake cewa Bukhari da Muslim ka zo da littafi ka ce 500 Bukhari da Muslim kake cewa kuma iya Bukhari da Muslim aka ce buɗa ka nuna bai nuna ba jama'a duk duniya aka fahimci ƙarya yake ba a cikin littafan ne ya karanta abubuwan nan ba kuma da man ba sa ciki littafan nan musulmi sun sha jin su Malam Abubakar Gumi har ya koma ga Allah su yake karantarwa a radio ake sawa shi kansa mahaifinsa Malam Nasir Kabara ya koyar da waɗannan littattafan amma babu wanda ya taɓa jin zagin ana karanta shi ta yaya aka yi yau kai ka zo ka ce wai an zagi manzo Allah ka ɗauki mummunar kalma ka faɗa ka ce wai a ciki ka gani
saboda haka muna godiya da wannan kokari da aka yi sannan da aka tsaya kuma aka bar shari'a ta yi aikin ta ba a sa hannu ba ba a nemi kawo cikas ba aka bashi kuma haƙƙin sa na zamani ne ya kare kansa shari'a ce wacce take a fili inda a da ne ai wannan shari'a ba za a yi awa biyu uku ba an gama ta amma kuma wannan karan saboda dai a yanke masa dukkan wani hanzari aka bar shi har zuwa wannan tsawon lokaci daga ƙarshe alƙali ya yi hukuncin sa muna godiya ga Allah sannan muna godiya ga gwamnatin Kano shi ma alƙali muna godiya gare shi yayi iya na bashi kokari Allah subhanahu wata'ala ya musu kyakkyawan sakamako a duniya da lahira اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين